Wane ne Alajz? Ka tsinci kanka a harkar hip hop. Yes. Me ya ja ra'ayinka? Wane ne mai gidanka a harkar music? Amma a harkar music wani kalubale ne ka taba fuskanta? Duniya ta san ka da Jay-Z Long G, amma kwatsam rana ɗaya lokaci guda ka sanar da canza sunanka zuwa Alajz. Akwai wanda kake da ra'ayi ko kake da burin kaga kayi waka tare da shi? Akwai top artist, akwai upcoming artist a cikin Zaria. Kana wani bangare ne? Kai top ne ko upcoming? Waye producer ka a Zaria? Ya batun record label fa? Ya kake ganin ci gaban music a Zaria? Kamar su waye zaka iya ambata a matsayin waɗanda suke sama da ku a Zaria? A TikTok kana da gwani ko gwana? Upcoming artist, musamman namu na Arewa, kan cewar top artist na Arewa ba sa son taimakon upcoming artist gaba ɗaya. Shin wannan maganar kai ma kana kanta ne ko a'a akwai bambancin ra'ayi tsakaninka da masu faɗa irin wancan magana? Ku ci gaba da bibiyar Wizclaf Talk Show domin samun shirye-shiryenmu. Wizclaf Talk Show yana tare da ku.